Assalamu alaikum, mai kallo a wannan bidiyo din zamu koyi transpose of matrix. Transpose of matrix shine kamar da mai kallo sai na matrix muna da row muna da column. Muna da row 1, row 2, column 1, column 2, column 3. To a matrix in aka ce ka nemo transpose na matrix abinda ake nufi shine duk wannan row ne to zai juya ya koma column. Row su koma column. Column kuma ya koma row. Wannan shine transpose na matrix. The transpose of a matrix A, in ka baka matrix A, ana so ka nemo transpose na shi za a sa maka A power T. Ba ma cewa A power T sai mu ce A transpose or transpose of matrix A. Haka ake ba da shi. Ga nan misali akan azama za a yi maka haka a sa maka T din anan sai a ce ma'ana ka nemo transpose na wannan matrix din. Abinda mai kallo za ka yi shine sai ka ce equals to ka bude bracket ɗinka na matrix sai ka duba wannan shine row 1 ɗinka to sai ka mai da shi 1 sai me sai 2 ya zo kasan 1 ɗinka sai me sai 3 ya zo shi kasa ka gama da row 1 ɗinka sai ka je ka row 2 shi ba da kamar haka za ka yi sai ka ba da gap kana da 4 kana da 5 sannan kana da 6 wannan shi ne transpose na wannan ma'ana ta duk row din da kake da shi anan sun koma column. Anan kana da row nawa 1 2 to kana da column nawa 1 2 column ya koma row. To kana da column kuma nawa anan 1 2 3 to anan column ɗinka na nan kuma shine row a can 1 2 3 haka ake nemo transpose of a matrix. Idan mai 3 by 3 ne shi ma haka za a yi masa. A bidiyo da zai biyo baya za mu kawo yadda ake nemo transpose na 3 by 3 matrix. Da kallo ka danna subscribe ka yi share kana tare da Hausa Math TV.